ya Allah. Bayan cikin tambayoyin da suka zo mana, mama Abdullah take magana akan cewa yarinya ce aka haife ta saboda ila rashi ba a samu an yanka mata ragon suna ba, sai bayan ta ma dan girma ta tasa, so mahaifiyarta ta yi kokarin ta samu kuɗi ta yanka mata rago. Shin wai ita yarinyar za ta iya cin naman ragon sunanta? Aslan farko dai ba wanda ya kallafa mata. Aslan ba wanda ya kallafa mata. Kuma ita in ta ci naman menene iyayen da ma da aka ce su yi sadakan an ce su masu ci barantane ta da aka yi mata saura ka irin waɗannan maganganu na jahilai ne cewa ba za ta ci ba wannan kuma ba wanda ya ci ma a yi sunna ce fa an samu dama a yi ba samu dama yanzu mala habibu za a ga mace ta nemi saki don mijin bai yanka rago ita tana mai da wannan yankan kamar nata ne na jego ba Allah ciki ma yanzu ba yin wannan da Allah ya ce inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin ma alillahi na mai haihuwa ne ba ruwan su sha'ani musaki sai ka ga maulai mana yawa mutum da an masa haihuwa yana fama da abin da zai yi shace kuma ya je nemo sunna ce wanda an samu ayin ba san ba laifi ba laifi ba ne kuma an yanka tana da hankali yana kai yi abun ta ci kai da ku da iyaye kuka yi sadaka kun ci barantare ta da ba sadaka aka yi ba wai ana nufi tun da an haife shi girbe ci ba ya girma makarici kiyasu ma fara na marasa